Nasara. Da yamma mun fara online business kamar irin su YouTube channel, affiliate marketing, freelancing, drop services, drop shipping, amma mun dina sabida babu nasara. Ko meye yake jawo haka? A cikin wannan bidiyon zan ambaci wasu matakai guda 7 wanda mafi yawa tsallake wasu daga cikinsu ko kuma rashin cika wasu daga cikinsu ke sa mu samu rashin nasara a cikin tafiyar mu ta online business. Wannan matakan da na tace muna na ware muna suna da matuƙar muhimmanci saboda ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kada ku manta da mana subscribing domin shi ne ke ƙara mana ƙwarin gwiwa. Danna wannan bidiyon like ya nuna mana kuna da interest akan abubuwan da muke kawo muku. Sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki yana ƙara mana ƙwarin gwiwar ganin cewa mun zaƙulo wasu abubuwa da za su amfane ku. Hikima and fasaha TV. So, kamar da muka sani online business shi ma nau'i ne na kasuwanci, kuma kana gina shi ne domin ka riƙa samun kuɗi akan wannan business ɗin. Saboda haka shi ma akwai wasu matakai da idan baka bi su ba wannan business naka ba zai ginu ba. Kowane kasuwanci imma physical imma online business yana buƙatar niche. Ba za ka je ka buɗe shago a kasuwa ba ko a area ba tare da ka san waɗanne kalan kaya za ka saka a cikin wannan shagon ba. Kanga sanin kayan da za ka saka a cikin shago dole shi zai sa ka san wanne wuri ya kamata ka buɗe wannan shagon wanda mutane za ka samu kwastomomi akan wannan ainihin niche da kake so ka buɗe. So kamar haka online business ko YouTube channel dole kamin ka buɗe YouTube channel ko ka buɗe wani online business ko affiliate marketing ka san me kake so kai promoting ko kuma wani kalar bidiyoyi kake so ka ɗora akan channel naka. So kuma a wannan gurin dole za ka tsaya ka zaɓi abin da kake da sha'awa saboda shi zai baka ƙwarin gwiwar ka kawo wannan abin zuwa ga mutanen da kake nema su kalli wannan abin ko kuma su saya wannan kayan. Kula, wannan mataki ne mai muhimmanci sosai. Rashin bin wannan matakin tun daga farko yana sa ka kasa cimma nasara a cikin wannan online business ko ka ji wannan business ɗin ya gundure ka ba tare da ka cimma nasara ba. Bayan zaɓin niche, abu na biyu da za ka yi shi ne believing. Ma'ana ka yadda da niche ɗin da ka zaɓa kuma ka amince cikin ranka cewa lallai ana samun kuɗi a wannan niche ɗin da ka zaɓa. Ya za ka tabbatar da haka? Shi ne ka je ka yi research ka tabbatar da cewa lalle wannan niche ɗin naka tabbas ko kuma wannan sana'ar taka ko kuma wannan hanyar da ka bi ta online business lalle ana samun kuɗi a cikinta. So idan ka samu wannan tabbaci kawai go ahead. Sabida a cikin tafiyarka akwai lokacin da mutane za su sako ka a gaba. Wani ya ce maka wahalar banza kake yi, wani ya ce maka mahaukaci ne kai, wani ya ce maka ba za ka samu komai ba. So duka wannan idan kana da believing ka samu tabbas na cewa lalle wannan abin da kake ana samun kuɗi a kan shi, imma dai su iliminsu bai kai ba ne imma kuma suna son su jahiltar da kai. So da zarar ka samu wannan believing ka riga ka samu kamin tafiya, babu wani abu wanda za a yi amfani da shi a kanka wanda zai karya maka gwiwa wurin ganin cewa ka cimma wannan buri naka. Amma idan ba haka ba mutane za su ta kawo maka attacking, wasu suna kushe abin da kake yi har ma kai da kanka ka ji ka tsani abin da kake yi kuma ba tare da ka cimma nasara a kan shi ba ko kaga kamar wahalar banza kake yi. Amma idan ka yi wannan believing ɗin shi kenan ba wanda zai ci nasara a kanka kuma insha Allahu za ka samu nasara a nan gaba. Matuƙar kana da tabbacin cewa wannan abin da kake yi ana samu a kan shi, kawai ka ci gaba ka manta da kowa. Da yawa mutanen mu sukan tsallake waɗannan matakan guda biyu sai su je zuwa ga mataki na uku kamar haka. Fara business shi ne ke zuwa mataki na uku wanda kuma da yawa mutanen mu ta nan suke farawa. Sai ka ga cewa ba su biyo matakin cewa sun zaɓi niche wanda suke ganin cewa yana ba su sha'awa ba, sa'annan ba su yi bincike akan wannan niche ba, kawai sun fara wannan business. Sai ya kasance daga farawa abin ya gundure su, tun daga farawa sun samu kasawa ba tare da sun cimma burukansu akan wannan business ba. Kamin ka fara business ka san wani business za ka yi, sa'annan ya kasance abin da za ka fara kana da sha'awar shi. Idan YouTube channel ne ka tabbatar abin da bidiyon za ka ɗora waɗanda kake da sha'awa a kansu ne, sa'annan ya kasance ka yi bincike
bincike ka tabbatar da cewa lalle waɗannan niche ɗin suna shiga sosai. So idan ka bi wannan hanyar ka fara business za ka ga ka ci nasara mafi yawa tun daga wannan matakin muke faɗuwa. Saboda ka riga ka fara business ba ka riga ka yi bincike akan business ba. Business ba shine ma ra'ayinka ba abin da yake burge ka ba. Sai ka ga baka da karsashi na kawo abin da zai yi engaging na customers naka ko kuma audience naka idan bidiyoyi ne akan wannan business naka. So da ƙarshe za ka samu cewa abin ya fita a ranka kwata-kwata baka buƙatar ka ci gaba da shi sai kasance daga ƙarshe ka bar abin ba tare da ka cimma nasara ba ko kuma mutane sun karya maka gwiwa akan wannan abin. A ƙarƙashin wannan akwai wani abu da yake faruwa. Za ka ga mutanenmu lokacin da mutum ya fara business sai ya ce kai tsaye yana son ya yi daidai da wanda ya daɗe da farawa. Wannan kuma ba zai yiwu ba a cikin kowane irin kasuwanci. Saboda haka bai yiwuwa ka fara YouTube channel yanzu ka ce views ɗin da wani yake samu su za ka samu. So dole wannan mataki ne za ka bi abin a hankali kana samu. Lokacin da na fara YouTube channel nawa ban da subscribers ko ɗaya. A hankali lokacin da na samu subscribers 50 ba zan manta ba, na ji farin ciki, na ji daɗi cewa YouTube channel nawa na ma samu subscribers 50. So akwai lokacin da za ka yi subscribers ɗin suna zuwa. Haka ma affiliate marketing ɗin idan ka fara ba kai tsaye bane kana farawa yau ka samu kuɗi a yau. Wanda shine zai ɗauke mu zuwa mataki na 4. Cikin kowane kasuwanci akwai faɗi tashi. Haka ma online business akwai faɗi tashi wanda za ka riƙa yi. A lokacin da kake gudanar da business naka kawai ka tabbatar kana kawo mutane abin da yake na da inganci kuma yana da kyau. Amma za ka yi faɗi tashi wani lokacin ka haɗu da matsaloli a gefen kasuwancin naka. Wani lokacin idan channel ce YouTube su kansu za su baka matsala. Wani lokacin dai abubuwa da dama za su yi ta haɗuwa da kai a cikin wannan tafiyar. Wani lokacin masu bibiyar bidiyoyinka ma wasu daga ciki za su riƙa yi maka maganganun da ba su dace ba. Duka waɗannan za ka share su. Matuƙar ka tabbatar abin da ka kawo kai kana da iya naka fahimta ko kuma iya naka tunani ko iya naka ƙoƙari ka yi iya ƙoƙarin ganin cewa ka kawo abin da ya dace to ko wani ya kushe kawai ka fita wajen shi ka ci gaba. So za ka haɗu da wannan da matsaloli. Idan YouTube kake ko kuma affiliate marketing duka kamfanin za ka yi amfani da shi a cikin wani kasuwanci na online business. In ma website ne ka buɗe to dole sai ka yi struggling. Akwai abubuwan nasara ba za ta zo a lokaci ɗaya ba kawai. Dole za ka haɗu da matsaloli. Matsayinka na wanda ya fara kaga za ka haɗu da matsaloli ƙila na rashin views idan YouTube channel ne, ƙila na rashin sales idan affiliate marketing ne, ƙila na rashin traffic idan website ne. So duka za ka haɗu da irin waɗannan ko su ma sai ka bi ta wannan ya za ka fuskance su ya za ka yi faɗi tashi ganin cewa ka wuce wannan matakin. Domin kuwa idan YouTube channel ne za ka haɗu da mutane daban-daban. Wasu za su yi maka amfani wani ma cutar ka zai yi. So duka mun sha haɗuwa da su. Akwai lokacin kuma da za ka ga idan kana so wani ma ƙila wani issue ya taso kai Allah bai sare maka wannan ba wani kake so ya ɗan taimaka maka a cikin wannan za ka ga abin ya tattara. A lokacin ina tsakiyar YouTube channel nawa sai na yi interest akan fara computer programming. A wannan lokacin na tuntuɓi mutane da dama waɗanda nake ganin cewa kamar mutanenmu ne Hausawa za su iya kama min ko za su iya azamin kama ni akan hanya da kuɗina ma. Amma kowanne sai ya riƙa zullumin mafi yawa sai kowa ya nuna min ai kaza. Na manta da kowa na shiga na ci gaba kuma alhamdulillah yanzu na kai inda na kai ma a cikin programming ɗin nan a manta da YouTube. So duka irin waɗannan abubuwan sai ka jure musu ka yi haƙuri sa'annan za ka cimma nasara. Alhamdulillah dukan wanda ya bibiye ni insha Allahu a WhatsApp ɗina ya tabbatar da matuƙar dai na ga saƙonka kuma na buɗa insha Allahu zan yi iya ƙoƙari na wurin ganin cewa na maka abin da ya dace. Saboda na san irin damuwar da irin wannan abubuwan suke tattare da su a lokacin da ka yi wa wani magana kuma ya share ka. Kashi 75 daga cikin masu yin online business a mutanenmu a wannan matakin suke faɗuwa. Kasancewar za su fara struggling amma kuma haƙuri sai ya gagara. Ka sani gina online business babban aiki ne a gaban. Kasancewar wuri ne kake so ka gina kamar kamfani wanda kake so za ka samu dubban kuɗaɗe kai har ma miliyoyin kuɗaɗe a wannan wurin. Saboda haka akwai buƙatar sai ka yi haƙuri. Shin ko ka san wannan channel tawa
sama da shekara 4 kenan yanzu ina yin ta, amma har yanzu ban taɓa samun sisin kobo ba ta ɓangaren YouTube daga wurinta. So kaga idan zan yi la'akari da irin wannan na sanya rashin haƙuri, kawai zan bar wannan YouTube channel ɗin in kasance na ce ai tunda na kasa samu har yanzu ban yi monetization ba, so zan bar wannan YouTube channel ɗin, amma ban yi haka ba. Alhamdulillah ina amfani da wannan damar. Ina godiya da dukkanin masu bibiya ta wannan channel. Kasancewar a cikin wannan satin wannan channel ta samu monetization daga YouTube. Wannan nasarar ta samu ne saboda haɗin gwiwa ta tare da ku. Ina matuƙar godiya masu share na bidiyoyina, masu min liking, subscribers duka ina godiya. Waɗanda ba su samu monetization ba su ma Allah ya nuna musu sun cimma wannan nasarar. So wannan yana nuna mana cewa fa dole sai ka yi haƙuri. Yanzu akwai abubuwa da yawa wanda na fara su sama da shekaru 3 har yanzu ban samu taro sisi a kansu ba, kuma ban daina ba. Saboda na yi believing kamar yadda na faɗa muku matakin nan na biyu, na riga na yi imani da cewa lalle akwai nasara. Kawai dai dole sai ka yi haƙuri. To mafi yawanmu daga nan ne ake barin mu sai kasance ba mu samu damar cimma wannan nasarar ba. A lokacin da kake cikin mataki na 5 kana tafiya a kan shi, ka yi haƙuri. So akwai nasarar da za ka ga ka fara cimma ba tare da ka cimma waccan babbar nasarar da kake so ka cimma ba. A wannan YouTube channel na samu nasarori da dama. Duk da yake YouTube ba su yi monetizing nawa ba, na haɗu da matsaloli da yawa, amma ba zan kasa cewa na samu nasarori a kanta ba. Saboda na haɗu da mutane daban-daban, ƙasashe daban-daban, a ƙasashen Larabawa kamar irin su Saudi Arabia, United States, za ka ga gasu nan Niger, gasu nan Cote d'Ivoire da daman su dai. Na haɗu da mutane daban-daban waɗanda akwai mutanen da sun amfane ni, akwai mutanen da wasu ma sun cuce ni, sa'annan akwai mutanen da na haɗu da su sa'annan mun taimaki juna ni da su. So duka waɗannan abubuwa ne waɗanda nasara ce. Daga ciki shine kai kawo wani abu ya taimaki wani ya maka addu'a, shi ma nasara ce. So duka waɗannan nasarori ne waɗanda na same su. Daga ciki ya taimaka min na ƙara bincike akan abubuwa in suka shafi online business. Dukkan ina lissafa wannan a matsayin nasara da na cimma kamin YouTube sai monetization ɗina. So duka waɗannan nasarorin sai mun kula da su, muna mantawa da su. So idan ka fara ganin wannan ka fara cimma nasara kenan. Na yi collaboration da kamfanoni daban-daban, za ka suna tura min email suna so su collaboration tare da ni. So duka waɗannan sashi ne daga cikin nasarori waɗanda idan ka ga ka fara business ka fara samun waɗannan, duka ya nuna nasara ce nan. Wannan kenan akan abin da ya shafi YouTube channel. Wanda kuma ba YouTube channel ba su ma za ka ga abubuwa ne waɗanda idan ka fara ganin su dai ka fara samun nasara kenan. Ba na tunanin yanzu a jihohin Arewa akwai wata jiha ƙila wadda babu wani a ce wanda na riga na san shi. Duka kuma sanadiyar wannan na haɗu da shi. Duka wannan nasara ne. So da zarar ka bi waɗannan matakan step by step yadda na lissafa su, ka yi haƙuri ka kawo har zuwa wannan matakin da ka fara ganin ƙananan nasarori, so kai tsaye za ka tafi zuwa ga mataki na ƙarshe wanda shine nasara. Ita kuma nasara a duk lokacin da ka fara samun ta, za ga wasu nasarori daban-daban suna fara shigowa a cikin lamuranka. Saboda haka mu dage, mu yi haƙuri, mu bi wannan lamarin step by step, insha Allahu nasara tana zuwa. Duka ana muka ƙarshen wannan bidiyon da fatar kun ƙaru. Idan har wannan bidiyon ya amfani ka, kada ka manta da yi mana liking, subscribing da kuma sharing na wannan bidiyo. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.